Saɓanin fahimta tsakanin Abba Gida Gida da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Menene makomar sarautar jihar Kano bayan an rantsar da Abba? Mai sauraro barka da wannan lokaci, kana barka da jimirin sake saduwa da mu hallo a cikin wannan sabuwar tasha kuma a cikin wannan sabon bidiyo namu mai albarka. Mai sauraro, idan har ya kasance wannan ita ce ranar ka ta farko ta kawo ziyara cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka ka daure ka danna mana subscribing, kana daga bisani sai ka taɓa alamar ƙararrawa. Domin hakan shine kadai zai ci gaba da baka damar isowa zuwa ga shirye-shiryenmu da zarar mun daura akan lokaci. To mai sauraro, yanzu ga dai wannan rahoto na zuwar maka a halin yanzu tare da wakilanmu. Kamar dai yace mai sauraro ya sani, Abba Gida Gida wato Abba Kabir Yusuf shine gwamnan da aka sanar da cewa shine lashe zaɓe a jihar Kano. Hasali ma a satin da ya gabata, ko mu ce a laraban nan da ta gabata ne aka ɗauki satifiket na lashe wannan zaɓe da kuma zama gwamna mai jiran rantsuwa aka dauka aka basa. Kowa ya san cewa Abba Gida Gida shine gwamnan da ake jiran rantsuwa a matsayin wanda ya nasara akan abokan takarkarinsa, wato Nasiru Yusuf Gawuna, Ban Sharaɗa da kuma Malam Ibrahim Khalil. Bayan Abba Gida Gida ya samu nasarar karɓar satifiket ko mu ce shaidar zama gwamna mai jiran rantsuwa a jihar Kano, to fa yayi wani furci ko mu ce yayi waiwaye dangane da lamarin gwamnati wadda take shirin shuɗewa, wato gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Mai sauraro, wannan bawan Allah wato Abba Gida Gida ya fito kafafen yada zumunta, sannan kuma ya bayanin cewa dukkan wani fili da wannan tsohuwar gwamnati ta siyar, wato gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to dukkan wanda ya siya ya kuma karɓi wani takardu daga hannun gwamnati, to fa tabbas kamar takardar tsire ya karɓa. Wanda wannan al'amari tabbas kai ka sani mai sauraro, zai yi wa wannan tsohuwar gwamnati baƙi a ranta, wanda kuma ta fito ta kai ba ta iya jure kan wannan lamari. Tsohuwar gwamnatin ta bakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta fito ta musanta wannan batu, ta ce duk gaggawar unguwar zoma ai ta za a aihu, ya bari ya fara aiki mana. A yanzu dai ni ne gwamna, cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai kamata ya fara shishigi ga lamarin gwamnati ba, sai ya jira sai ya samu mukamin ya kuma zo hannunsa. To mai sauraro, wannan kenan, wannan shine martanin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa ga gwamna mai jiran rantsuwa. A ɗaya gefen kuma mai sauraro a nan magana ce ke ci gaba da kewaye shafukan yada zumunta, inda mutane ke cewa to fa tabbas aka rantsar da Abba Gida Gida zai sauke sarkin Kano wato Aminu Ado Bayero, zai kuma nada tsohon sarkin Kano wato Sunusi Lamida Sunusi, wanda wannan magana ta fara daukar hankula a kafafen na sada zumunta. Sai dai mai sauraro, wannan magana ta fara daukar hankula ne a gurin al'umma, inda suke yada ta ba tare da ji daga wata sahihi magana ko tushe ba. Wannan al'amari fa tabbas kawo yanzu babu wata magana ko wani hujja da ta nuni da faruwar hakan, wanda babu wani hujja da ta nunin cewa wannan gwamna mai jiran rantsuwa wato Abba Kabir Yusuf zai sauke wannan sarki. Hasali ma an ga kamar akwai fahimtar juna tsakaninsu, inda aka ga bayan ya lashe zaben ya je ya taya shi murna, sannan kuma ya nuna mai certificate. Wannan kenan. Mai sauraro, a ci gaba da bibiyar mu ta hanyar danna mana subscribe. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai albarka.